Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna sanadiyya kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu haka maganar da ake gobe za su tafi Yobe don so suke a yi komai a wuce wajen. Dan shi ma saurayin Siyama ya turo iyayen shi har an saka ranar aure. Nan da wata biyu so ake a haɗa da na Fanan a yi tare. Suna kicin Fanan na sanye cikin doguwar riga bulu mai ratsin baki-baki. A jiki ta yi kyau sosai masha Allahu, ɗan ƙananan kitson da aka yi mata sun zubo ta gefe-gefen wuyanta. Sai ita kuma Siyama tana cikin riga da wando na Pakistan sun yi mata kyau sosai, kalar kayan baƙaƙe ne. Wainar fulawa Fanan take toyawa a kicin ɗin ya gauraye da ƙamshin wainar. Ita kuma Siyama tana yanka kabeji a roba. Fira suke cikin nishaɗi abinsu. Turo ƙofar kicin ɗin yayi ya leƙo. Idanuwa suka haɗa da Fanan. Murmushi ya sakar mata ya ce, haba diya me kuke yi ne a kicin ɗin nan kuke barazanar ɓarke min hanci saboda ƙamshi. Dariya suka kwashe da ita don yanda ya yi magana dole ya baka dariya. Ƙasa ta yi da kai ta ce wainar fulawa ce muke soyawa kuma babu rabonka a ciki. Ida shigowa cikin kicin ɗin yayi yana cewa har ma kun isa, ai sai na ci na ƙoshi kana ku ci sauran. Ya idda maganar tare da zaro plate ɗin da yake zura hannu yana ɗibar wainar. Kai yaya gaskiya ka bar ta hakan nan kaɗan face muka yi ga Fanan nan sai ka sa ta yi maka wata. Hararar ta yayi ya ce ba zan saka ba, kana ya juya duka wainar da ke cikin kular da aka zuba ya ja hannun Fanan ya ce zo mu je ai wannan ta ishe mu ci. Ita dai Fanan murmushi kawai take haka ta bi bayan shi. Ƙafafuwa Siyama ta shiga bugawa tare da sakin kukan shagwaɓa ganin ya kwashe wainar. Juyawa Fanan ta yi mata gwalo kana suka fice. A falon suka samu gu suka zauna suna cin wainar cikin nishaɗi. Fanan sai kallon shi take tana mamakin yanda ya koma. Washe gari tun safe bayan sun yi breakfast suka shiga shiryawa don zuwa Yola. Fanan sai faman ciki take yau za ta ga iyayenta. Bayan sun shirya tsaf suka nufi mota Hisham sai ya ɗauki Fanan da Siyama sai direba ya ɗauki Dadi da Hajiya. Haka suka fice daga cikin gidan sai dai mu yi musu fatan a sauka lafiya. Tunda suka fara tafiya Fanan ke bin wurare da kallo duk yanda Siyama ta so ta ja mata labari bata biye mata ba don yanzu gaba ɗaya hankalinta baya a jikinta, dukkan wata nutsuwa da tunaninta ya karkasa ne ga iyayenta. Burinta kawai ta saka su a kwanyar idanuwanta. Hisham tunda ya fara magana ya ga daga sai a'a take bashi amsa shi ma sai kawai ya share ta yi mata uzuri. Siyama ma ganin hankalin Fanan baya kanta sai ta buɗe data ta fara chat dama gashi ta yi sa'a suwitinta Umar na online. Tun tara na safe suka tafi sai wajen azahar suka isa garin Yola. Wani irin iska mai daɗi ne ya dinga shiga cikin jikin Fanan ɗin. Ko ina take ta kallo tana ganin 'yan garin nata sai shiga da fice suke. A ƙagare take da saka su je ƙofar gidan nasu. Dama motar su Abba ne ke a gaba don haka direba ya yi fakin ganin motar ta yi fakin ne yasa Hisham shi ma ya yi fakin. Juyawa ya kalli Fanan ya ce ko har mun zo ne? Kai ta girgiza ta ce ba mu zo ba gaskiya. Hisham ficewa ya ce bari na je na ga me ke faruwa. Tunda ya sanya kafa ya fita kallo ya dawo kan shi. Yo sun ga zallar kyau dama gashi ya saka galleliyar gezina shimarun kala gata sai maiƙo take sai walwali take. Ta ji farin aiki a wuya da hannu. Ga hular shi da ya saka wanda ta dace da shigar tashi. Kai ku dai kun san farin mutum yadda kalar ke ɗaukar fatar shi. Ko da wata mai tallan fura ta zo wucewa ta gan shi sai ta kusa bangazarsa saboda tuntuɓe. Hakan ya sa a idon Fanan abin ya faru. Ai kuwa ta fashe da dariya a fili ta ce Allah ya ƙara 'yar sa ido. Ɗaukowa Siyama ta kalle ta ce ke kuma lafiyar ki? Fanan ta ce ke dai yi abin da ke gaban ki malama. Shi kuwa Hisham gaba ɗaya duk ya takura da kallon da suke mashi har ya isa wajen motar su Dadi. Dan sunkuyawa ya ce Dadi lafiya? Fanan ɗin fa ta ce bamu iso ba. Dadi ya ce wallahi na ɗan manta hanyar ne ka san na kwana biyu. Dan haka ku zo ku shiga gaba Fanan ɗin ta nuna maka hanya. Oke cewar Hisham kana ya juya ya dawo. Haka suka shige gaba su Dadi na bin bayan su ita kuma Fanan na nuna musu hanya. Cikin ikon Allah sai gashi sun iso har ƙofar gidansu da yake mota na zuwa har ƙofar gidan. Wani irin murmushi ne ta saki mai ƙara narkarwa tana ƙoƙarin buɗe motar ta fice. Ai kuwa Hisham ya sama motar ki. A shagwaɓe ta juyo ta kalle shi ta ce please yaya Hisham I'm very miss you so much. Umma na yanda take maganar ba ƙaramin tafiya da tunanin shi ta yi ba. Musamman yadda kyakkyawan leɓɓanta suke motsawa. Dan haka yi mata ƙuri da idanuwa yana kallon ta. Ka ji yaya please don Allah open the door.
murmushi ya sakar mata kana ya buɗe motar jikinta har ma yake wajen fita. Tana shiga cikin gidan ta yi sallama babu kowa a tsakar gidan sai Hadiza tana zaune akan yar tabarmarta da Laure ta bar mata. Ta buga uban tagumi duk abin duniya ya sha mata kai. Abin da ya fi ɗaga mata hankali shine yadda Abba ya fita harkar ta gaba ɗaya ko gaisuwarta baya amsawa. Gashi an je gidan Alhaji Sammani ya fi a kirga da ƙyar aka samo shi aka yi mishi maganar sakin Hadiza. Amma ƙirƙir ya ce shi ba zai taɓa sakinta ba kuma ta gaggawar dawowa gidan shi don aure yanzu ya fara yi da ita. Babu maganar saki. Tunda aka yi haka da shi Abba bai sake cewa komai ba a maganar har yanzu ko da Umma ta fara yi mishi maganar zai dakatar da ita. Tana jin sallamar ta ɗago kai ta kalle ta. Abin mamaki su duka babu wanda ya gane juna saboda ita dai Fanan ba ƙaramin ci gaba ta samu ba. Ta yi ƙiba ta ƙara haske sai sheƙi take ga kumatu da suka yi ɓaɓɓul da ita tabarkalla. Ita ko Hadiza ta ƙara ramewa ta yi baƙi sai uban ƙasusuwa a wuya. Duk wannan uwar ƙibar da take da shi a yanzu babu sai uban muni da ta ƙara. Dan yaƙi Hadiza ta saki kanan ta kalle ta tace sani da zuwa ita ma Fanan din kallon ta take kanan ta na bin gidan da kallo ko tantama babu a ranta ko dai ba gidan bane saboda wasu yan sauye-sauye da gidan ya samu ga ɗakin Laure da kana shigowa gidan shi zaka fara gani amma ta ga babu komai a ciki ai kuwa nan gaban ta ya faɗi. Hajiya da Siyama ne suka shigo suma da sallama Hadiza ta amsa musu kanan tace ku shiga ciki bari na kira Ummar ina ga bacci take. Shiru dai suka yi babu wanda ya ce wani abu. Hadiza tana shiga ɗakin ta iske Umma na sallar walaha don haka ta fito ta sanar da su. Sallah take kanin ta shiga ɗakin Umma ta ɗauko musu katuwar tabarma ta zo ta shimfiɗa musu a tsakar gida sai faman satar kallon Fanan take. Ita kuwa Fanan kasa jurewa ta ce dan ko dai ba nan gidan ne Malam Haruna Kadarko bane. Dan murmushi Hadiza ta ce nan ne mana. Idanuwa Fanan ta zawo ta ce da gaske ai bata jira wata amsar ta ba ta kwasa a guje cikin ɗakin Umma. Ina cewa Umma da ke sallame sallar ta yi jin muryar da ko a cikin taron arfa ta ji ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Ta yi saurin miƙewa tsaye bayan ta sallame ta ce Fanan ai bata yi wata ba ta faɗa jikinta tare da ƙanƙame ta ce Umma na daga sake ce na riƙe ba wai gizo da ke saba yi min kika yi ba. Umma ta ce Fanan ni ce zan ce haka Allah ya sa ba mafarki nake ba. Gaskiya ne Fanan ita ce na rike hannunta wani kukan daɗi Fanan ta saki tare da cewa wallahi Umma ni ce da gaske ni ce. Ai da sauri Umma ta ɗago ta kalle ta kana ta mai da ta gefe guda ta duka ta yi sujudu shukur ta yi sujjada ga Allah subhanahu wata'ala da ya bayyana mata Fanan ta daɗe da sujjadar ta da ta miƙe ta yi godiya ga Allah kana ta ɗago ta jawo Fanan ta rungume ta sosai kamar za a ƙwace mata ita. Kusan mintuna uku suna a haka kana Fanan ta ce kai wallahi na manta Umma ba ni kaɗai ba ce. Sakinta Umma ta ce subhanallahi ke da waye baki sanar da ni ba. Kana ta fita fuska cike da annuri turus ta tsaya tana kallon Hajiya kana ta nuna ta da yatsa ta ce wa nake gani kamar Hajiya Fatima. Kai Hajiya ta jinjina ta ce ba kama bace ni ce Habiba. Ashe rai kangare baki washe Umma ta ce kai ni kan yau ina cike da farin ciki ku shigo daga ciki dan Allah. Tashi suka shiga ciki akan kujera suka zauna suka shiga yan gaishe kana Hajiya ta sanar da ita ba su kadai bane har da Alhaji suke tare. Umma ta ce kai masha Allahu yau dai da a ce damuna ta kama to da tabbas sai an yi ruwa har da kankara. Bari na kira malam yanzu kuwa. Faran ta tashi ta shigo da su cikin bari na buɗe musu ɗakin malam. Tashi Fanan ta yi cike da ɗoki ta fita waje ta sanar da su Abba su shigo daga ciki. Bayan ta sanar da su kana ta shigo ta yi musu jagora har falon Abba da Umma ta buɗe yana share tas babu wanda ta a cikinsa. Zama suka gaisa sosai kana ta sanar da su malam yana hanya dama ba nisa ya ba masallaci ya tafi yanzu zai shigo. Kana ta kawo musu ruwa mai sanyi suka sha. Komawa ta yi wajen su Hajiya suka ƙara gaisawa sosai Fanan na makale da ita. Bayan kamar mintuna 10 sai ga Abba ya shigo gidan da sallama ya shigo Hadiza da ke tsakar gida ta amsa mishi don har wannan lokacin bata san su waye ba. Umma na jin sallama shi ta fito da sauri ta tare shi kana suka shiga har falon shi fuska washe suka gaisa da Abba yace kamar fa Alhaji Abubakar Matawalli. Hannun shi dadi ya rike yace ni ne da kaina Haruna. Zama yayi gefen shi yace tun a hanya da aka sanar da ni ga Alhaji Matawallan nake ta tunanin wannan Matawallan dan wallahi ban yi zaton kai bane. Ai kuwa dai ni ne da kaina shekaru da yawa bamu haɗu ba wallahi ka san duk harkoki na koma ƙasashen waje su suka sa shi yasa muka daina haɗuwa. Kai masha Allahu gaskiya naji daɗi matuƙa gaske. Abokina bayan sun gaisa ne Hajiya da Umma sai Fanan da Siyama suka shigo falon da sauri Abba ya tashi yana nuna ta yace wallahi ba ko tantama wannan Fanan ce. Dariya suka saka dan yanda Abba yayi maganar a ruɗe ita ko Fanan da sauri ta isa gare shi ta rungume shi tace Abba ni ce wallahi. Kankame ta yi kana yace Allahu akbar kabiran tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana ina a rayuwa. Tabbas duk abin da ya riga da
ka ce Allah ka gama komai, wannan gaskiya ne Kadarko, cewar dadi. Kana Abba ya dube shi ya ce dan Allah ina kuka ganta, kuma gashi na ganta cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani ciwo ba, asali ma in ba mu da muka haife ta ba, bana tunanin za a iya gane ta lokaci guda wallahi, saboda gaba ɗaya ta canza duk a lokaci ɗaya. Abba ya koro wannan jawabi. Murmushi dadi yayi ya ce to ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zaka ji komai yanzu kuwa. Duk waje suka samu suka zauna. Umma da Abba suka tsura ma dadi idanuwa don jin ta bakin shi. Ita kuwa Fanan kamar cingam tana tare da ummanta, tana jingine da ita. Hisham sai so yake su haɗa ido amma ta ki bada damar haka. Gyaran murya dadi ya ce Fatima, ai duk magana tana wajen ki, don haka bismillah. Zama Hajiya ta gyara kanan ta fara da cewa to alhamdulillah yau kusan wata 5 kenan zamu je Gombe, to sai dare yayi mana a kan hanya. Nan ta kwashe komai ta faɗa musu tun daga sanda suka bige ta da mota har dawowa da ita Katsina da kaita wajen Malam Alhikima da irin takaddamar da aka sha tsakanin Malam da aljanin da ke jikinta. Komai sai ta faɗa musu har zuwa kawowa yanzu da suke zaune. Umma kuka kawai take sharɓa na tausayin Fanan, don ko bata san labarin yadda ta yi hauka ba, ta san ta sha wahala sosai. Dadi ne ya ce wannan gaskiya ne, ka ji yadda aka yi muka same ta, don a da wallahi ba mu yi tunanin yarka ba ce, sai da muna tambayar ta kana ta ke faɗa mana sunanka. Ajiyar zuciya Abba ya saki ya ce gaskiya Alhaji Abubakar, har ban san da wanda kalar baki zan yi godiya gare ku ba, sai dai ina addu'ar Allah ya saka muku da kyautar aljannar Firdausi. Amin ya Allah. Ai babu komai, ba sai ka gode mana ba, mun yi ne domin Allah, ko da bamu san iyayen Fanan ba za mu taimaka mata. Allah dai ya ƙara kiyayewa, Allah ya tsare kuma. Amin ya Allah. Kana Hajiya ta ce ni abin da ban gane ba, waye zai mata wannan mugun asirin haka har da zai haukatar da ita. Numfashi mai zafi Abba ya sake ce Allah dai ya kyauta. Nan shi ma ya shiga kora musu bayanin da Hadiza ta kora musu. Ya ɗaura da faɗin wallahi ban taɓa wannan tunanin ba, sun ban mamaki sosai. Sallallami Hajiya ta shiga jerawa tare da jinjina al'amarin son zuciya irin na Laure da yarta. Ci gaba da jajanta lamarin suka yi. Kana dadi ya fara maganar haɗin auren Fanan da Hisham. Ba tare da ɓata lokaci ba Abba ya amince. Aiko wani bare ne na can daban Alhaji Abubakar ya kawo, zai ce aurawa Fanan shi zai amince, bare kuma ɗan shi na cikin shi. Kowa ya ji daɗin maganar da Abba ya yi. Nan aka shigo godiya ga juna. Haka na Umma da Hajiya sai Fanan da Siyama suka fito don su ma a ba su waje su yi shawara, su ma su koma gefe su yi tasu shawara. Umma yau daɗi kamar ya kashe ta, haka take ji. Da haka ko da suka koma ɗaki, waya ta ɗauka ta shiga kiran ƴan uwa da abokan arziki, tana sanar da su bayyanar Fanan. Ko da Hadiza ta tabbatar da Fanan ce a gidan, ta sha kunya sosai, ga kuma kuka da ta dinga yi tana roƙon Fanan yafiya. Nan Fanan ta shiga share mata hawayenta, kuma ta tabbatar mata da cewa ta yafe mata duniya da lahira. Ɗakin Laure suka shiga da babu komai sai tabarmar da Hadiza ke kwana, sai ƴan komatsan kayan Laure. Nan suka zauna saboda gidan nasu ya fara ɗaukar jama'a duk dan a zo a ga Fanan. Kowa da ya ji labarin abin da ya faru sai ya yi mamaki da yin tur da halin irin na Laure. Saboda baƙi Abba abinci da yawa ya sayo aka dafa, ga su Alhaji da suka samu tarba ta musamman don kayan abincin aka haɗa musu mai rai da lafiya. A ranar suka saukar Alƙur'ani sai da Abba ya saka aka yi, duk da jin daɗin ganin Fanan. Su Abba a gidan suka kwana. Hisham ko hotel ya je ya kama a can ya kwana, bayan sun keɓe sun sha firar su da Fanan. Ko da suka gama firar ta dawowa cikin ɗakin ta ba su yi bacci ba, ita da Umma fira kawai suke, sai da suka yi sallar asuba kana suka kwanta. Washe gari bayan sun yi kalace lafiyayye don sosai, Abba ya yi ƙoƙari wajen ganin ya karrama baƙin nasu da abinci mai kyau. Bayan sun gama ne Dadi da Hajiya suka fara shirin tafiya, bayan sun ajiye lokacin da za a dawo kawo kuɗin aure da sadakin Fanan da Hisham. Siyama ma ta ce ba yau za ta dawo ba, don dama ta taho da kayanta. Hisham kuwa cewa yayi ba yau zai taho ba sai gobe. Ko da rana da Hisham ya zo gidan, shiryawa suka yi ta zagaya garin Yola, wajajen shakatawa, shopping, duk sai da Hisham ya kai su. Sai yamma Lis suka dawo cikin gidan cike da gajiya. Kwanan Hisham 2 a garin, ya koma gida ba don ran shi na so ba, don baya jin zai iya barin Fanan na wani lokaci ba tare da ya saka ta a idanuwansa ba. Sai da kewar juna ya tafi kamar kar a rabu, don sai da ya yi mata alƙawarin dawowa nan da kwana 2.